na ji kamar ba za na iya ba. Cakuɗa zogale da abarba ko kuma cin tuwo da kurawa. Mai hali ba zai daina ba, ban cire wakatin mutuwa ba. Kirdarin da wasu suke yi garin masara mai gumba. An faɗi gaskiya malam sauti daga Belbel Entertainment. Ban yi komai ba, ban san komai ba. Matsayin da ake kallo na ne suka san ban kai ba. Masara ajiyar zafi yake ba aka san ƙarfi. Komai matsayin daɗin duniya ba zan ki mutane ba. Haɗa ne da ɗan wake a take ku sha take. Wanda in ya sha madara hankalinsa ba zai kwanta ba. Zuciya ke soyayya yakar na malayya. Sanya yi mari san ba zai kauce wa kuma tuba. Ina kake mai tauri da suka burkuri. Ina hauke wukar fawa ranka ba zai daɗi ba. Dan kauda asara bai da wuce an tsara waƙar an rera. Da kuri sabo tamkar kowar kan zabo ko kwakwa daga lambo. Tsirrai matsala ne mai kai ba wato ne mai zagin ka ko kushin sana'ar ka. Ka sani ba zai maka rauni ba. Sada ga mai rabota kice in mana zarracen musun tantance. Da maraje daura ka tsanar ka ta koma daura. In kai kure sai ya kai gyara nai. Malam ne marar aiki ya yi zaune. Wani sirri na debo a gare ni yana kai kawo. Menene manufa ta ajebo? Tauraro yake haska kuma na so mu bar zamewa. Sakon waka ta jama'a ta gari da makota. Ku bari na faɗa ko zai daidai. Mai yawa illa ne mu lura da kanmu mutane. Mu rungumi allo sannan mu kaurace kwallo. Mu rage sha'awar wasan kwallo. Turawa ne makiyanmu ba sa san aljanna a kai mu. Mu bar hasada dan mai yi ba zai dace ba. Aikin sa bai daɗin kallo. Ci gaba bai samu ba zai bace da imani ba. Mu nemi na kanmu domin wataran a tuna mu. Mai yin haka ba ya shiga matsalo. Allah shi ne majabinci kun dukkanin mafatauci. Irin riguda ce tsawon jika mai tace sai an gare shi yana ta rawawa. Akwai salon waƙarsa na wasalo kira ga matasa. Mu zurfafa hange mai za ya saka a ci singe. Daɗin ne ko na wanda yawa. Allah ku ban amsa ta ya saka ta cikin waƙata. Lokacin da ya nusa wa zai rike linzaminsa. Ni dai na san baya ta ruwa. Ga ka izinin Allah ne shi ke da mukawa mutane. Lokacin da ka nema in har Allah ya harama a ciki ne karka yi bambara ma. Sanin halin mutum sai rabba garin masara bai gumba. Suda ya zo a korafta abin maganar ka. Wannan bagare manya sun zo. Lokacin hunturu samaniya ta da shi sai an ga kare ya dauki hazo. Kamar na faɗi dai wannan maganar mai girma. Bari dai na rufe ta bakina. Gawar sarki mai gwadin tashi ya kashe shi. Wannan tumar ba mai fesai. Azamin baki koye a da ba a so. Allah ya rage min yin fasai. Amerika birni amma bata kai London ba. Madina tana a saman kowa. Ta Allah rabci so ne harshen Hausanci. Kuma za a ji ya shiga turawa. Baiwa da yawa ce ba sai mai yawar waka ba. Dokata ba sai ga mawaki ba. Gaskiya muka nuna zalla zalla zalla. Wanda bayani da nake muku ba na fita kaina. Domin gaskiya guda take ni a iya sani na. Aure yan karfi gare ka ga zakuwa ta tauna. Biri ya dauki dan man ashana dole a riski barna. Matan zamanin yanzu na ga fitar su tana ga kwanna. Auren yanzu ya zama tare mu je tafiyar makafiya. Wanda yake da kuɗi ake so ko ya zama safiya. Komai yake gun wuce ita ba ta ganin shi laifi gida rai. To ga magani za da baku wanda hakika zai taimake ku. Soyayyar da ba dan Allah ba aure ta
godiya ga Allah